subhanallahi ta gida waya ma haka waya ma haka daga yana kake malam lafiya na ganka cikin jini ne haka Zinada. Wallahi wasu ne suka kama ni suka yi min duka ni kuma ban musu komai ba. To ne da tashi mu je nan wani gida nan a wannan ɗinka tun da ni ma bako ne a nan mu je nan ko za su taimaka maka haka. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Aminu wa alaikum assalamu. Waye ne kuma? A wani ne lafiya ne kawo. Kai ya subhanallahi. Me ya faru? Wallahi a can haka bayan ran same shi a cikin wallahi. Me aka yi mai haka kaga jini duk jikin shi? Kai subhanallahi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu zauna da kai na gode je ka zan samu mai taimako insha Allah je ka na gode la ilaha illallah. Sannun ka bawan Allah sannu wai su waye suka yi ma wannan abu rami ka fada ne? Ba rami na fada ba wasu ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna raji'una. Amma kai ba dan garin nan ba ko? Ni ba dan garin nan ba tabbas. Kai dan wani gari ne? Ni na taho daga tafiya da nisa. Wasu ne ba musu komai ba babu abin da na musu. Suka tare ni suka dake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin yan garkuwan nan ne ina jin sharuwa. Samu ka sharuwa sai a wanke wannan jinin. Sharuwa bawan Allah. Kai wannan gari haka muke ta fama. La ilaha illallah inna raji'una. Yanzu bari na samu na mai da shi sai mu je za a gida sai a wanke ma wannan jini ko? Sannu bawan Allah. Tashi mu je ko? Tashi mu je. Sannu bawan Allah, sannu. Tashi mu je. Sannu. Mu je cikin gida. Yaro, ya na ganka kayi tagumi gaba daya. Ko irin dan abokin shiran nan babu. Baka bani labari daga wannan gari kake ba kuma ina zaka je. Ya kamata a ce yaro ka daina tunanin nan ka tsaye da hankalinka guri ɗaya ka bani labari saboda ina da yaron da zan iya haɗa ka da shi zai kai ka daga nan har illa masha Allah. Labari na yana da tsayi sosai. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan uwana ne ba shi da lafiya yana gida. Tare muka taso da shi cin mana. Komi tare muke. Idan ban gan shi ba bana jin daɗi haka shi ma idan bai gan nan baya jin daɗi. Ya subhanallah. To shine yana kwance ba shi da lafiya. Kuma maganin da za a samu masa wanda zai sha ya samu lafiya yana da nisa. An ce mini sai na je dajin dan kulkul. Kuma ni yanzu dajin na taho amma kuma ban san inda dajin yake ba. To kana ji na wannan abu ya zo ƙarshe. Ina da yaro na da zan haɗa ka da shi. Yanzu zai zo yana ɗauke ma kewa ku yi shira amma in Allah ya kai mu gobe zan sa ya raka ka har dajin dan kulkul. Na malle ya ka nan.
na malle ina ta kiran ka na malle ba ka san amsa a can cin hange to kuma ka shiga cikin shange yanzu ba lokacin noma bane da ba za ka je kai abin da me bai ya za ka zo kana bacci an ba shanu ruwa za ka tafi gona ba an ba shanu ruwa ne to abin da nake so na malle wannan bakon ne ya gaya min jawabin sa kaf to yanzu ina so ku zauna ku shirya ka dauke masa kewa gobe in Allah ya kai mu ya yadda kuma da ikonsa za ka tashi za ka raka shi can dajin dan kulkul ya ban tarihinsa zai je nemo yayansa magani ne saboda nema nan a ɗaka bani da magani ne da dama can ba za a je dajin ba ka gane na malle amma yanzu ka tashi ni yanzu kun ga lokacin sallah da buta ta ma zan je ne sallah na malle ka ji dai abin da na gaya maku ka zauna ku taya shira ni bar na je na samu da dan kamo ruwa cikin ka ji ko to lafiya kai zuwa Allah cikin garin gudu da zai nemi ba Allah na bari hadan da aiki na malle na malle na malle ya bafo yaka ku zo da kai da bako sannan na malle sannan ka bako a bako jiki fa yayi sauki jiki yayi kyau a alhamdulillah ka ake so gaskiya yayi abinda nake so da kai na malle wannan kaga bako wanda ya zo garin nan kuma muka taimake shi kuma zai yi nisa zai je can wani ƙauye na malle abinda nake so da kai kar ka sake a ci zarafin wannan bakon kuma ka tashi ka raka shi daga nan har gaban abada inda zai je kana ji na kar ka ci zarafinsa kar ka bari wani ya ci zarafinsa saboda na san na mallar duk abin da zan gaya ma ba za ka ce a'a ba to ka bi shi sau da kafa ka raka shi har inda yake so ka zo ba ko kai kuma Allah ya ma albarka Allah shi sharin ka da makiyanka Allah ya sa ka fi haka bako kaji na mallar kai kuma abin da zan gaya ma ka tashi ka raka shi har can Allah ya muku albarka Allah ya muku albarka yau ka tashi ka raka shi saboda ni ma na ga lokacin sallah zai yayi zan tashi da shi gida ne alwala yau ko to ba damuwa na malle ba damuwa Allah ya kiyaye na malle ni ma tashi zan da dan shi gida samu ne sallah